السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، zamu ci gaba da karatun mu kamar yadda muka saba cikin wannan littafi na fiqh na Imam Malik wato Mukhtasar fil Ibadat. Insha Allah zamu tashi a babi na salatul idaini kamar yadda muka saba, ko kuma yi gaba na haka mun fara daga sunanul muakkada, wato sunnoni wanda salloli wanda suke sunna ne muakkada. Mun fara daga witri, yanzu zamu shiga babi na salatul idaini. وهي سنة مؤكدة تلي الوتر. wato ita sunna ce mu'akkadatin talil witri, wato matakin daga matakin witri sai matakin sallah, wannan sallar idi wato da idil adha da kuma fitri, matakin su guda ne na wannan na ta'kid. shine mali yace talil witri fi ta'kidi ala fi haqqi ma'muril jumu'ah, wala fi haqqi ma'muril jumu'ah, wato wannan cikin haƙƙin wa'anda an ga umurce su ne su yi wannan su yi sallar juma'a. To wa mandubatun li ghairi ma'muriha, amma wa'anda ba a ce musu su yi wannan ba, kamar ba wajibi bane su yi juma'a, wato mustahabi ne sallar idi a wurinsu. suna cin makara sallar idi ga wanda wajibi ne juma'a take a kan shi, amma wanda kuma ba wajibi ne a kan shi ba sai ta zama mustahabi. shine minas sibyani wal abidi wal nisa'i, suna dai wanda ba umurce su yi ba, kamar dai mata da bayi da wannan da yara, har da ma masu bulaguro in za a haɗa duk da wa'anda dai ba ma'amuru bane cikin juma'a. wa ahlul bawadi, haka ma mutanen wannan daji, wato mutanen ƙauye, su inda ba su yi nisa ba da farsafi guda, amma in sun yi farsafi guda wato su ma juma'a ba ta zama wajibi a kansu, haka ma salatul idaini ba ta zama suna mu'akkada a kansu. farsafi kamar dai a peu près 4,8 km, sai environ 5 km haka za a doka. shine mutum bai nisa ba za a ce, amma in yayi nisa da wurin da ake juma'a ko kuma wurin da ake idi, kaga wannan hukuncin ya sabka a kan shi, kenan laysa bi ma'murin bi salatul juma'a. to sai wal hawadir alladhina laysat lahum juma'a, haka ma mutanen da suke gari, suna nan a cikin gari inda ake juma'a bara, amma su suna da wani uzuroka haka, kan maras lafiya ko kuma at-tamrid ko makamancin wannan. to kamar irin wannan ma suna ita ma ba ta zama suna mu'akkada a kansu, tunda suna cikin wannan halin da cewa juma'a ma ba wajibi ce a kansu, tunda suna da wani uzuri wanda ya hana su. to illa alhaji wa ahlul mina, to haka ma su wannan dai ba a kansu take ba, mutanen da suke cikin hajji da kuma mutanen wannan ahlul mina, su wato ba a cewa ba ta zama mustahabi a kansu, don su suna cikin shungulan wannan hajji. sai wannan sufa wannan salatul idain, ko kuma kowace sallar idi guda duk da sufa su guda ce, shine raka'atani faqat min hillin nafilati ila zawali bi ghairi adhanin wala iqama. to shine wato lokacin da ake ita wannan salatul idaini, shine duk lokacin da nafila ta zama halal, wato bayan shuruk an sami ci kuma shabi har zuwa zawal, lokacin nan ne dai dan satan tafal ne ake sallar wannan idani, sallar idi. ana yin ta ne kuma mala ya ce bai gairi adhanin
wala iqama, ba adhan cikin ta kuma ba za a yi iqama ba. to yukabbiru fil ula ba'da takbiratil ihrami sittan, wato mutum yana yi bayan ya zo aka ta farko, bayan an yi wannan an yi takbiratul ihram sai a ƙara kabara shidda. wa fi saniyati khamsan ba'da takbiratul ihram, to cikin wannan nabi kuma cikin raka'a ta biyu ba'da takbiratul qiyam ba'da takbiratul qiyam, wato cikin raka'a ta biyu shi ma biyar bayan dago da wannan Allahu akbar da ake yi tun daga sujada har ai tsaye, sai a ƙara su wannan kabara guda biyar. Can na farko shidda, na biyu kuma biyar ne, da fatan an gane. to wala yarfa'u yadayhi illa fi takbiratul ihram, to haka ma shi wanda yake yin sallah ba zai daga hannun shi ba sai wurin takbiratul ihram kadai, sauran kabbarori ba a daga hannaye. to bila faslin bayna takbirati illa bi qadri takbiril ma'mum, ko kuma illa bi qadri takbiril mu'tammi badan, illa bi qadri takbirul mu'tammi, wannan idafa ne, wato kaman shine ba a tsaya kaman tayya ne ake yi haka cikin kabbara kaman Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ba a wannan ba a tsayawa, sai dai kaman liman ne yana ta da wannan mamu sai bar su hasu abin ga in shi ya ce Allahu akbar sai ya dan tsaya ya tabbata da wanda suke bayan shi su ma sun ce haka sanu ya kara wata, amma babu wani karatu tsakanin kabbara guda biyu kamar yadda yake wurin Imam Shafi'i. yana wurin malikiya ba a cewa komai tsakanin kabbara guda biyu. to wa mahallu takbiri qabla al-qira'a, shine ana yin wannan kabbara gabanin a fara karatu, lokacin ne ake wannan kabbara. to kuma yan mutum yana bin dan hanafiya paske su suna gabatar da kabbara kamar su yi hudu na farko sai a yi kira, sa'annan na biyu kuma sai an yi kira, sa'annan a yi kabbara karshe, yan yi kabbara uku karshe sa'annan a yi rukuni. to inda kamar mutum bai bin mazhabar shi in malikiya yake bi, lokacin da imam hanafi ya taso, to lokacin da yake kira a shi zai kabbara shi guda biyar kin. to fa in nasiyahu aw ba'dahi wala fa in nasiyahu, in ya manta da wannan kabbarorin, aw ba'dahi ko kuma sashen kabbarorin kamar guda ko biyu ko uku, abinda dai bai kai shidda ba ko kuma bai kai biyar ba, to shine yace wata zakkarahu qabla an yarka, sannan ya tuna da abinda ya manta gabani ya ruku'i a tabi, to sai ya zo da shi tunda bai ruku'i ba. wa'adal qira'ata wa sajada ba'da salami, sannan ya sake kira'a lokacin da ya kawo da shi bayan ya tuna ya kira'a, sai ya tuna sai yi wannan takbira cikin nan ko takbira ko da guda ce, sa'annan maimaita karatun suna wannan ne mustahabi ne ba wajibi bane, mustahabi ne shine wasu da ba'da salami, ba da zai yi dan ya yi ƙari ne cikin abin ga karatu, da fatan an gane. to fa'in ta zakarahu, sannan idan ya tuna da shi ba da an ce an kaddara ya tuna da takbir gina ya manta da shi ne, ya tuna da shi ba da an yarka, to bayan ya riga ya ma ruku'i ne, to tarakahu wa sujada qabla salami, to sai ba zai dawo ba ya ce bari ya yi abin ga ya yi takbir, paske in ya dawo dan takbir kuma ya koma ruku'i sallar shi ta baci, paske ba za a dawo daga farilla ba dan nafila ko kuma dan abin da bai kai matsayin farilla ba.
da ruku'i farilla ne. To shine walau takbiratin wahida, ko da kabbara guda ce da ya manta da ita sai ya yi kabli, paske wannan ne dan paske kowace kabbara cikin sallar idi suna ce mu'akkada. Idan haka kuma ka'ida ce in an kabar suna mu'akkada ana yin wannan kabli, ana yin sujudu sahwi. To yanzu za mu bayani akan masbuk. Al-masbuk shine malaci man adraka al-imama, wanda ya tada liman qabla an yarka, gabanin shi liman ya ruku'i, atabi takbira wala atabi takbiri kamil, wato yanzu da duka wannan kabbarorin. Kamar liman na karatu gabanin ruku'i sai mutum ya kabbara harama, sai kabbara shi shiddakin sannan ya bi liman. To fa'in raka al-imamu fa'in raka al-imamu taraka takbir, wato lokacin da shi liman ya riga ya ruku'i kawai sai kabbara harama ne ya yi abin da ya bi ruku'i ba, iske babu lokaci. Shine fa'in raka al-imamu taraka takbiru wattaba'ahu, to ko kuma taraka takbiri wattaba'ahu, lokacin da dai liman ya riga yi mai kiran shi ya riga yin ruku'i sai ya bar kabbara sai ya bi liman gina. To wa mudriku saniya, wanda kuma raka ta biyu ce ya taddata da liman, yukabbiru 5 ghayra al-ihram, to shine sai ya kabbara guda biyar tun da ya iske liman yana cikin wannan yana cikin raka ta biyu, sai ya kabbara guda biyar dan shine a cikin raka ta biyu. Ya so ya tashi rama sai ya kawo shiddakin, shine wa fi raka'atil qada'u yukabbiru 6, to shine abinda ya sha kuma raka'a ta wannan ta al-qada'u, wato raka'atil qada'i shine sai ya kawo guda 6, shine ghayra takbiratil qiyam. In an fi da wannan kabbara ta tasowa, wasu in ka yi sujuda za ka taso zuwa abin ga sai ka yi kabbara, to a hidda ta sai kai wannan 6 na matakin wancan dan ramuwa ne game da raka ta farko. To shine malam ya ce wa misli man adraka duna raka, haka ma wanda ya bai tarda raka ba. To nan akwai ikhtilaf, wato kaman in ka zo abinda dai malam yake wucewa ne, kamar dai ka riga baka samu raka ba, sai mutum ya takbiratul ihram ya zamna, an ka kayatayya an ka yi sallama, sai yanzu zai tashi ya yi kabbara kenan takbiratul qiyam, ya yi tsaye sannan ya kabbara 6 sannan ya fara kira'a. wala to wasu malamai sun ce nan dan saka ba zai, inda bai samu raka ko guda ba zai yi takbiratul qiyam ba, sai ya tashi kawai tsik sannan ya kabbara guda 6, baske ya yi takbiratul ihram. Takbiratul ihram tana nan, to sai bai samu komita da liman bai, kawai da yani ya so sai ya wannan, sai abin da ya raka kabbar shi guda 6 sai ya kawara kira'a, shi kenan. Sake sakle wasu sun ce da yin zai tasowa in bai samu komai da liman ya taso, in zai tasowa sai ya yi takbiratul qiyam sannan ya tashi ya yi kabbara guda 6. Wasu malamai kuma sun ce ba zai takbiratul qiyam ba, sai salasul difference ko kawo bai samu raka ko dai ba da liman. To wannan duba ce yana daga cikin wato na dubban sallar idi, wato abubuwan da ake son a yi, wato su mustahabbai, shine ihya'ul lailatayil idain, shine kamar da a raya daren idi to wato daren idi na fitar da idil adha duka ana son a rayar da shi, shine da preferable a yi tsaye dukan daren, ko kuma a yi cikin sulusul lailin akhir, sulusul lailin akhir, ko shi ma sai a yi shi kamar yadda an ga saba cikin wannan tahajjud.
to mustahabi ne yin haka. To wal ghuslu sai kuma wanka mustahabi ne shi ma, wankan sallar idin mustahabi ne. to shi ne ya ce wa yadkhulu waqtahu bis-sudus al-akhir, wato lokacin wankan shi yana shiga tun cikin le sixième, wala le dernier sixième de la nuit, lokacin yake shiga. an karaba dare su shidda kenan dernier sixième kin lokacin nan ne lokacin wankan abin ga yake shiga, wankan idi. amma da prefer malamai sun ce ya kasance kai shi a yi shi ne bayan sallar asuba. amma duk da in ka ɗauki wannan fitat in ka yi division da yan season tana zuwa gabanin sallar asuba, amma mustahabi ne a yi shi bayan asuba. in kuma ka yi shi gabanin asuba kuma kana cikin wannan sudusul akhir, in ya fa da problem jaiz ne. to sai wannan at-tatayyubu wato yin turare, wato wannan asaitir. wata zayyun sai kuma yin ado. ana son duka wannan a yi turare da asa ado don nuna ni'imar da Allah yi maka wannan sallah. to wa fitru qabla dhahabi lis-salah, wato ana son a yi wannan, a ci wani abu gabanin a tahi wurin sallah, shine salati idil fitri. lokacin sallar idil fitri ana son a ci wani abu, wato a yi fitri kamar da dabino ko da ruwa. in ba san dabino a sha ruwa kamar yadda da ake cikin fitr ramadan. shi wannan a yi fitr ne gabanin a tashi zuwa sallah, gabanin a tashi zuwa sallah sai a ci dabino ko ruwa. mustahabi ne yin haka. sai malai ce wata akhirihi fi idin nahari, kuma idin nahari sai a bari sai mutu ya dawo daga wurin sallah sannan ya ci wani abu. to sai wa takbiru ila shuru'i fi salati jahran, kaman ana son mutu ya yi kabbara a bayyane lokacin da zai ta yi wa zuwa idi, wato zuwa sallah. ana son a yi shi a bayyane in ana tafiya zuwa sallah. to sai wa khutbatan kal jumu'ati ba'da salah, to ana yin khutba guda biyu kamar yadda dai ake yi cikin khutubobin juma'a, amma wannan dai shi sabanin shi shine ba'da salah, wato bayan sallar idi ne ake yin shi, amma na juma'a kuma qabla salah ne. to wannan khutbatani ana yi ne kenan in liman zai farawa sai ya yi wannan, ya zanna, sa'an ya tashi ya khutba. in ya kare ya zanna sai ya tashi kuma ya khutba. to والتكبير إثر 15 فريدة, wato kaman ana son a yi wannan takabbara ko cikin sallah guda 15. ƙarshen sallah guda 15 shine min zuhri yawmin nahari ila subhil yawmur rabi', wato kamar tun daga sallar azhar na wannan da ranar da an kai yanka layya kenan, ranar layya har zuwa asuba ta 3e jour ko kuma 4e jour. sai shine zai ba da sallah guda 15, tun daga azhar na wannan wani har wancan asuba na 4e jour, wato yawmun mina, karshen ayyamun mina, shine zai ba da sallah guda 15. shine ana son a yi kabbara a shafa, shine wallafuzuhu Allahu akbar salasan. shine dai abin da ya shahara, a yi Allahu akbar salasan. ko da shi liman ya manta ne, yana da kyau a tuna mishi, ko mamun ne a tuna mishi. in kuma mutum sallah ce ta alqada'u zai yi, ba zai yi takbir ba. j'espère que c'est clair. amma il va se rattraper avec une autre prière. kamar misali azhar kin da za a fara baka yi ba, sai yanzu
pardon ba kai sallar azhar a lokaci ba sai ka yi ta can lokacin qada o ha waqtu daruri kin ta ya fita baka samu dama sai can bayan magariba ne za ka yi azhar karama ta to in ka kara wannan azhar ba za ka yi kabbara ba amma ci ba ta ratrafi sai kai kwanti jiska ka samu sallah guda 15 da su baki sai clear to fa in za da ba'dahu idan mutum ya kara bayan wannan Allahu akbar la ilaha illallah wallahi alhamdu la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd fa hasan to inda mutum ya yi haka dai shi ma yana da kyau ne kan problem dan sa in kamar mutum ya kara Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar wallahi alhamd sai wasi bin to yanzu mun kare bayani akan salatul idaini akwai abubuwa da a ciki nan dai on a resume les choses za mu shiga cikin salatul kusuf insha Allah. to salatul kusufi shine mana ce وهو ذهاب ضوء الشمس كلا أو بعدا wato shine bushewa wannan hasken rana dukan shi ko kuma sashen shi. to wasalatul kusufi sunnatu ainin wato ita sunna ce muayyana akan mutum, ainin muakkada wato sunna ce muakkada a karan mutum. alama amuri salati walau sabiyan ga dukkan wanda an ga umurce shi yi sallah ko da yaro ne mai shekara 7 shine sabi wanda ya kai shekara 7 kenan gaske shi ma an ce a koya mishi sallah. to shine dai wannan duka dai wanda dai zai sallah mace ce da bawa ne da yaro ne duka dai su suna cin makada akan kowa. to waqtuha lokacinta min hallin nafilati lilizawali kal'idaini to lokacin su guda ne da sallar idi tun daga lokacin da nafila ta halatta har zuwa mai akiran shi har zuwa zawali. don saka in a kaddara kusuf ya zo ne ba da zawal don wannan lokaci ba za a yi sallah ba, in ma ya zo ba da zawal haka ma ba za a yi shi ba qabla wato fi waqtin nahyi kamar da gabanin misali gabanin rana ta kullu tunda an ce sai daga hillin nafilatu ne ila zawali shams. to gabanin wannan lokacin ba za a yi ba, kuma bayan wannan lokacin shi ma ba za a yi ba in ma an samu wannan matsala na wannan al-kusuf. to sai sifatuha yanda ake yin ta shine rak'atani bi ziyadati qiyami wa ruku'i fi kulli rak'a, wato kamar rak'a guda biyu ne sai dai ana ƙara tsayuwa da ruku'i a cikin kowace rak'a, wato kamar suka tsayuwa guda biyu ne da ruku'i guda biyu da sujada guda biyu kowace rak'a. shine yukabbiru wala yukabbiru wa yaqra, wato yayi kabbara kuma yayi karatu al-fatihatu wa yaqra al-fatihati wa sura. to shine yayi kabbara yayi karatun sallah wannan fatiha da sura wa yarka sannan ruku'i sannan yarfa ya dago daga wannan ruku'in wa yaqra'u al-fatihati wa sura sannan ya kara karanta fatiha da sura wa yaqra'u al-fatihati wa surati, wato sannan ya kara karanta fatiha da sura an munzu tsayuwa ta biyu. summa yarka wa yarfa, to wa yasjudu sajdatayn, sannan ya dago sai ya je yi sujuda guda biyu. to wa yaf'alu fi thaniyati kadhalik, haka ma cikin sallar raka ta biyu iba fa komsa wa yaf'alu fi thaniyati kadhalik, raka ta biyu ma iba fa lamshus kenan yayi tsayuwa guda biyu ruku'i guda biyu da sujada guda biyu, haka ne ake yi. duk tsayuwa karatu ake da sura da fatan sai clear. in an ka zo an kai kabbara an kai karatu
fatiha da sura an kai rukuyi sai a dago daga rukuyi a yi karantun fatiha da sura sai a yi rukuyi sai a dago daga rukuyi sai na ta yi sujada a yi sujada guda biyu sai a taso a yi raka ta biyu sai a yi sallama a yi wannan tayya a yi tasbih a yi wannan taslim. to wa mandubatuha sab'u, wato mustahabbanta guda bakwai ne. Shine salatu bil masjid, ayi ta a masallaci, wa israrul qira'ati fiha, sai kuma ana son a yi wannan a yi asirta karatu cikin salatul kusuf. wa tatwilul qira'a shine tsawaita karatu fil qiyamaini cikin wannan mai akiran cikin tsayuwa guda biyu. Kamar a karanta na farko kamar fatiha da kwatankwacin suratul baqara sai a yi rukuyi ya kasance shi ma tsawon rukuyin nan kamar suratul baqara, sai a dago a karanta fatiha da karatun da za a yi kwatankwacin suratul ali imran, sa'annan a yi rukuyi shi ma ya zanto kwatankwacin suratul ali imran, sai a dago a yi sujada kwatankwacin suratul baqara da kwatankwacin suratul ali imran. to wannan kama ana yin shi ne a da shardi guda biyu, ya kasance mai akiran shi su wa'anda suke bayan mutum ilbif tenir, na biyu kuma ya kasance akwai lokaci lutan su suffisant pour faire wannan dogon karatun. Voilà, to a yau dai c'est très difficile ka samu wanda fi musulman rauni gare su wanda zai sa kai ta karatu har suratul baqara gaba ɗaya yana bayan ka. Voilà, to sai dai dan sai ka abin da ya kamata ko suratul falaq ko nasu mutum ya karanta ba laifi. To wannan kuma raka'a ta biyu shine a karanta kwatankwacin suratul nisa'i cikin raka tsaiwa ta farko in an kai rukuyi a jima kwatankwacin suratul nisa'i, sai a taso a karanta fatiha da kwatankwacin suratul ma'ida, sai a yi rukuyi kwatankwacin suratul ma'ida, sannan a yi sujada kwatankwacin suratul nisa'i da ta biyu kwatankwacin suratul ma'ida. haka ne ya duka wannan dai kamar na faɗa maka sa a condition il faut tenir compte de condition majeure, shine condition kin mamu est-ce qu'ils peuvent supporter, na biyu kuma lokaci. to shine ya ce mustahabi ne wa tatwilul ruku'i kal qira'a. shine dai bayan da ni yanzu a tsawaita ruku'i kamar yadda ake tsawaita qira'a, wa tatwilus sujudi kan ruku'i shi ma sujada kamar yadda an kai a cikin ruku'i. to wasalatuha jama'a, ana son a yi sallar ita al-kusufu ana son a yi ta a cikin jama'a an group. wa wa'azu ba'daha, kuma a yi wa'azi bayan ta, wa'azi ake yi bayan ta. shi wannan jama'ar da ake cewa kan mustahabi ne a yi ta a cikin masallaci ita salatul kusuf, amma sabanin sallar idi mustahabi ne a yi ta a wurin musalla, wato wuri ne wanda yake hili haka na waje ba cikin masallaci ba. musalla ya fi, sai dai masallacin makka kawai wannan masjidil haram shi kadai ne ake yi ciki, shine mustahabi ne a yi cikin masallacin. amma ko da madina ne paske an rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam ilkita sa maske fur alaihi musalla a yi sallar idi. dan haka kenan ko da masallacin madina ne da duk wani masallacin duniya sai a bar shi a shi musalla. wannan shine a wurin malikiya, wato sami kuma ita wannan bayan da nake bisa sallar idi ne, kuma ita salatul idi inda musalla ne ba za a yi makruhi ne a yi nafila in an zo, haka ma bayan ta makruhi ne a yi musu nafila. amma in kuma wani uzuri ya faru an yi ta a masallaci, in mutu ya shiga ya ba masallaci hakin shi biyan sir. to shine ita an ce salatul husufi ga mustahabi ne a yi ta cikin masallaci ba cikin musalla ba, cikin masallaci ake yin ta kuma a jama'a, sai a yi wa'azi bayan ta. shine wa izan jallati shamsu qabla tamam, to idan rana ta bushe gabana a cikin sallah a ƙara sallah ita abin kama ana cikin sallah ne sai gashi rana ta abin ga ta ware, shikenan kusuf ya ita
shine mala ya ce atammaha kan nawafil, to sai a cike ta kaman nafiloli. to wannan magana ce ta wannan ta imam Sahnu. Paske cikin mazhaba akwai magana biyu da sun da shara, dan akwai ruwaya daga wannan imam Asbag shine ya ce a yi ta yadda ya kamata kamar a yi raka guda. to riwaya ta imam Sahnu shine in kai misali kai raka guda ana ciki sai gashi nan rana ta bullo ta kusuf ya hita, dan sai ka riga ka wuce raka guda da ake tsayuwa guda biyu da rukuyi guda biyu da sujada guda biyu. yanzu da ka zo nan kana ciki sai ga ta gushe, shine ya ce a cike ta kamar nafiloli ki son normal, dan sai ka raka ta biyu nan sai kawai kai tsayuwa guda da rukuyi guda kai sujada ka guda biyu kai sallama. shine yanda ake in kai imani ta da mutane. wannan ruwaya ce ta imam Sahnu. amma imam Asbag ya ce a cike ta kamar yadda dai take, ba za a canza komai ba. don ka kamar mutu ya raka guda ne da yana cikin ta biyu sai rana ta gushe kusuf ya gushe, dan sai ka ya ci gaba kamar dai kusufin bai wuce ba, wato ya yi tsayuwa guda biyu rukuni guda biyu da sujada guda biyu sai ya sallama. suna dai maganganu na wato mazhaba. to amma salatul khusuf, to wannan salatul khusufi wato sallata wannan al-khusuf ita ce wannan yakanta ta gushewar wata, shine wa huwa dhahabu daw'ul qamari kullan aw ba'dan. shine dai lokacin da hasken wata ya gushe sashen shi ko kuma dukan shi. faman dubacin ko kuma faman dubatun, tunda wannan kenan al'atfu ne ila sala. al-khusufi shi kuma wannan ne, wannan shine al-mudafu ilai, wato kamar nan abinda ake bayani shine dai sallah ta al-khusuf wato ta wannan eclipse ne ita mustahabi ne, amma eclipse solar ita suna ce muakkada. to fa yusalli rak'ataini jahran kan nawafil, shi ana yin ta raka guda biyu ne a bayyane. jahran kan nawafil ana yin shi a bayyane kamar nafiloli. simply raka guda biyu ne. to shine wayan dabu kauniha ko kuma wayan dabu kaunuha fil buyuti. wayan dabu kaunuha fil buyuti mustahabi ne a yi ta a gida, ba a fitowa. sabanin waccan mustahabi ne a yi ta a masallaci a jama'a, amma wannan mustahabi ne a yi ta a gida kuma mutum shi kadai. wannan salatul khusuf. to wa tukrahu fil masjid, to wannan makruhi ne a yi ta cikin masallataya. haka ma ko da mutum shi kadai ne ko kuma cikin jama'a ne, duka dai makruhi ne a yin ta cikin masallataya. to wayun dabu takraruha hatta yanjallil qamaru. to ko ka cewa wayan dabu ko kuma wayun dabu, wato da wannan da majhul ko kuma da ma'ruf duka tana yi. wayun dabu ko kuma wayan dabu takraruha hatta yanjallil qamaru aw yagibu fil ufuqi, wato ai ta yi ana son mustahabi ne ai ta karara biyun nan. ana raka biyu ana sallama, ana raka biyu ana sallama, har dai sai an ga wannan shi al-khusuf al-qamar ya bushe ko kuma shi kamar ya bace cikin wannan sararin samaniya, wato dan les horizon shine al-ufuq ya bace cikin horizon, shi kenan sai a bari. ko kuma au yatlu al-fajr, ko kuma har sai a bari ai ta yi har zuwa bulluwan alfijir. wannan mustahabi ne yin haka. to an zamu tsaya nan insha Allah.